أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة والضلالة مرجعها إلى النار. bayan haka muna muku sallama ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Da farko muna godiya ga Allah madaukin sarki mai kowa mai komi da ya azurta mu ya ba mu ararrai ya kawo mu wannan rana mai albarka ta ranar Juma'a, wacce ta yi daidai da 29 ga watan Zulhijja bayan hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa garin Madina, shekara 1440 daidai. Kamar yadda muka fara karatu a jiya a cikin wannan littafi Mulakhas Adabi Zifaf fi Sunnatil Mutahhara na babban malami Abu Abdurrahman Muhammad Nasiruddin Al-Albani, wanda ya rasu hijira na da shekara 1420 daidai, wanda babban malami Malam Abubakar bin Al-Amin bin Sulaiman Al-Anshawi mutumin Ancau ya wannan littafi ya tattara shi a wuri guda. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya saka musu da alkhairi gabaki ɗaya. Kuma wannan littafi kamar yadda muka yi bayani a jiya, littafi ne da muka sanya matsayin goron sallah na wannan shekara. Fatanmu Allah maɗaukin sarki ya taimake mu. A jiya idan ba ku manta ba, mun kwana ne a shafi na 3, wanda ƙarshen muƙaddima na shi Malam Abubakar. Yau za mu tashi tarjamatul Allama Al-Albani. Tarihin shi babban malami Albani, wane ne shi? Malam ya kawo mana a taƙaice. Fatanmu Allah maɗaukin sarki ya gafarta mishi. Bismillahir Rahmanir Rahim, shafi na 4 ko? Malam ya ce tarjamatul Allama Al-Albani, bayani akan shi Malam Albani. Ismuhu wa kunyatuhu wa laqabuhu. Sunan shi Malam Albani da kuma alkunya tasa, sannan da laƙabinsa. Akwai bambanci tsakanin alkunyatu wal laqabu. Idan aka ce alkunya me ake nufi? Idan aka ce kuma laƙabi me ake nufi? Wani ke tambaya? Ko duk ɗaya ne? Duk biyu ne. To me alkunya? Na'am, wa alaikum assalam wa rahmatullah. Na'am. Kuma lakabi shi kamar yadda ake furuci ga mutum a ce fari ko dogo ko kankana. To a dai nan inda aka ce Albani fari, dogo ko da sauransu. Na'am, wa alaikum salam. Gaba na farko na yadda da kai. Na'am. Ka faɗo. Wa alaikum salam. Na'am. Yawanci an fi nufin siffin mutum ko halayyar mutum da ajin gida mutum wata suna, amma kuma galiban yakan zo da zargi. Aka kalli siffin mutum ko halayyar mutum sai a mishi. Na'am. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Sai a ce Albani.
ba ma son azazzaki yawon ka ce alkanawi yanzu za mu koma gida domin ni ina ci biyu ne domin ni ba Kano ne ƙwarai da gaske dangin mahaifina ba Kano ne kusa ba kai kaga gida nake zazzagawa mayun fate ko ba haka ba yawwa zai ɗauka shi ne laƙabin ai yanda ya faɗi shi ne amma dai ya koma nasba ke nisba ko nasba ɗin malam ya ce huwal allama shi ne babban malami kun gane ko malam albani al'allama ne in aka ce al'allama mai ɗumbin sani malami ba wanda muna malanta ba malami cikakken malami sannan al-muhaddis wanda ya san hadisi masanin hadisi shine al-muhaddis ya san ilmomin hadisi sosai wani girma ne da ake baiwa malamin hadisi a ce muhaddis matsayi ne al-faqih sannan kuma yana da sani akan abin da ya shafi addinin musulunci ta kowane bangare za ga shi yana da ta cewa jama'a kun gane ko to dai shine wa Abu Abdurrahman kaga wannan shine alkunya tasa baban Abdurrahman kenan malam Albani yana da ɗa wanda ake ce mishi Abdurrahman to wannan na a kira mutum da abuwa ne ya halatta a sanya wa babba kuma ya halatta a sanya wa ƙarami kuma ya halatta a sanya ma wanda ya aure da wanda ma bai aure ba jama'a kun gani yanzu kaga duk sabon manzan Allah suna girmama junansu da abuwa ne kowa za ga shi yana da irin nashi laƙabin ko in ce yana da irin nashi alkunya din nake so in ce kaga kamar Abu Huraira shi ma yana da nashi Abdullahi bin Umar yana da nashi kowa yana da irin nashi alkunya din da ake kiran shi da shi jama'a kun fahimci wannan to saboda haka ashe alkunya girmamawa ne matsayi ne daraja ne to duk abin da yake matsayi ne da girmamawa da daraja to ka bari mutane su darajta ka kar ka darajta kanka kai tawadu'u domin man tawadu'a lillahi rafa'ahu Allah duk wanda ya tawadu'u saboda Allah Allah sai ya dauka shi sai a tambaye ka akar maka Allah waye sunanka sai ka gyara hula ka kai shi 98 ka ce sunana ash-sheikh akar maka Allah alhaji sai a ce to wannan ba gaskiya bane ka bari mutane su ce maka alhaji kun gane domin Allah madaukin sarki ya ce wala tuzakku anfusakum jama'a kun gane wannan ku duba hatta na Aisha bata taba haihuwa ba amma kuma duk matan manzon Allah suna da alkunya ta su sai ta zo wajen manzon Allah ta ce mu aikin Allah ni ma a sanya mu ta nema bata sanya wa kanta ba daga nan ne sai annabi ya sanya mata ummu Abdullah bin Zubair duk da ba ɗanta ba ne cewa za a iya ma yaro alkunya ya halatta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a zamaninsa akwai wani yaro yana da tsuntsu yana son tsuntsun sai Allah ya ɗauki ran tsuntsu kullu annabi ya galle shi sai ya ce ya aba umairin ma fa'ala nugayr kaga annabi ya sanya mishi alkunya ko yaro ne ka girmama shi ka ce ya baban wani kun gani to mu ba mu saba da shi ba yasa muke kiran junanmu da suna gatsar kawai in an girmama kan a ce gafarta malam ko da ba bai san bihin ba ce gafarta malam muna da wannan ko ba mu da shi muna da shi a Hausa iya ka girmama ke na gafarta malam Allah kai mana gudunmuwa
to shi Albani Abu Abdurrahman, sunan shi Abu Abdurrahman Muhammad Nasiruddin, asalin sunan shi Muhammad ne Nasiruddin. Duk da akwai maganganu akan wannan, za mu zo game da al'asma a cikin alfi'uhul muyassar. Za ku ga akwai sunayen da malamai suka ga makaruhi ne sanya su, kamar sunayen mala'iku, a ce wa sunan ka ce Jibrilu, wa sunan ka Mika'ilu, wa sunan ka banda Azra'ilu da jama'a. Azra'ilu da ma bai tabbata ba suna ne na mala'ika ba, wannan Azra'ilu kawai a littattafai ne. Hatta mai aqidatul mu'min ash-shaykh marigayi a wannan Abubakar al-Jazairi shi ma ya ambaci wannan, yace sunan malakul maut Azra'il. To amma kaga ana sa mala'ika Jibril, ana sa saboda ba a san mutuwa dai ba a sa Azra'ilu inda ma ya tabbata. To ballantana ma bai tabbata ba. Sunan mala'ikan mutuwa malakul maut, qul yatawaffakum malakul maut alladhi wukila bikum. Jama'a kun fahimci wannan da kyau ko? Muhammad Nasiruddin bin Nuh, dan Nuh. Sunan shi Muhammad Nasiruddin bin Nuh, dan Nuh. Sunan mahaifin shi Nuh. Al-Albani. To kaga wannan shine lakabinsa. Mutumin Albaniya. Ƙasa ne, sai aka yi mishi nasaba zuwa garinsa. Kuma ƙasashe yana daga cikin ƙasashen Turawa, domin Albani mutumin ƙasan Turai ne. Albaniya Turai ne. Jama'a kun gane ko? Allah maɗaukin sarki ya gafarta mishi. Mauliduhu rahimahullah, yace wulidal allama al-Albani rahimahullahu fi daulati Albaniya. An haifi shi wannan babban malami Albani, kaga kenan sai lakabin shi kawai ma yafi shahara. To shi ma akwai tattake wajen malamai, shin ya halatta ka ɗauki lakabin wani ka jingina ma kanka? Ba ku gane ba. Yanzu ai shi sunan Albani ɗinnan asalin sunan shi Muhammad ne. Sai aka jingina shi zuwa ga ƙasansa aka ce Albani. To yanzu ya ɗauka saboda yadda na ga yayi ma addini hidima, ni ma sai kawai in ɗauko wannan laƙabin na sai in jingina wa kaina in ce ni ma Albani ne. To shi ma akwai tattake wajen malamai, kamar yadda mas'alan take akwai koyon murya wajen karatun alƙur'ani. Malamina ne wani, ga muryan shi da Allah maɗaukin sarki ya bashi, to ni ma ya halatta in kwaikwayi muryan shi? Wallahi akwai malaman da suka ce ba ya halatta kai da muryanka, amma wani idan yana makaratu yadda ka san su dai, yadda ka san Shirai Kaji Gami ko kuma Khalil Kankat kenan. Jama'a mun gane, a kowa da nashi gwanin, ni na faɗi wannan na tsaya babu komai, kama kawo naka. Wani kaga bai bar gida ba, yana nan a zazzakiyansa. To akwai malaman da suka ga bai dace ba, akwai kuma malaman da suke ganin babu komai domin aikin alkhairi ne. Wallahu a'la wa alam. Fi daulati Albaniya, a cikin daulata Albani ko kuma ƙasar Albaniya, sana an haife shi ne shekara, hijira na da shekara 1332. Haka malam ya ambata a nan. Amma abin da yake a cikin littattafai idan ka duba, duk littafin da ya kawo tarihin malam Albani, za ka ga ya ce an haife shi ne hijira na da shekara 1333. Saboda ni ina ganin a littattafan malam Muhammad Kabir ɗinnan shi ne kawai nake gani na sa da 2, domin na duba littattafai da dama sai na ga suna sawa da 3. Idan kuskure ne Allah maɗaukin sarki ya gafarta mishi. Sannan kuma ya yi daidai da tarihi na miladiya 1914.
1914 shine zai baka daidai da wancan. Lokacin rayuwar Malam Albani ya yi wasucci masu yawa jama'a. Daga cikin wasuccin da ya yi wasucci ga matarsa, ga ‘ya'yayensa da abokanansa da dukkan waɗanda suke nuna suna ƙaunansa, ya ce su yi mishi addu'a da duk inda suke, Allah maɗaukin sarki ya gafarta mishi. Shi ne wasuccin shi na farko, ya ce idan na mutu, ku matana, ko ke matata, da ‘ya'yayena da dukkan ‘yan uwana abokanaina, da dukkan wanda ya nuna ƙauna gare ni, yake tsananin soyayya gare ni tsakani da Allah, to ya roƙa min gafara. Domin duk aikin malami jama'a za ka iya samun shi kaga inda ya daidai da kuma inda ya kuskure. To inda ya kuskure ku roƙa mishi Allah gafara. To wannan ba shi kaɗai ba, dukkan malamai, dukkan wani malami wanda ya yi rayuwa akan tafarki na sunna, musamman akan abin da ya shafi fiqhu, zai iya yin daidai, zai iya yin kuskure. Ba suna yin ko ba suna ba da fatawa ne domin su kare ra'ayinsu ba, suna yin ƙoƙari ne duk cikansu suna da wani madogara da suka dogara. To amma kuma duk da haka za ka ga akwai wanda suka yi daidai, akwai wanda suka yi kuskure. To ƙa'ida a matsayinka na ɗalibin ilimi ba ka zagin kowa daga cikin malamai, ba ɗabi'a ne na musulunci zagin malamai ba, sai ka roƙa musu Allah gafara. Allah ce wallazina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Saboda ku roƙa mishi gafara, ba shi kadai ba da dukkan sauran malamai. Muna roƙon Allah madaukin sarki ya gafarta musu, musamman al-mujaddid Malam Abubakar Mahmud Gumi. Malamin nan shine malamin sunna wanda ya fara bayyanar da sunna a Najeriya, kai Afirka gabaki daya. Muna roƙon Allah ya gafarta mishi. Hatta Larabawa wallahi sukan yi karatu a gaban Malam Abubakar Mahmud Gumi, sukan yi karatu a gaban shi. Saboda Allah ya gafarta mishi da dukkan malaman sunna da Allah madaukin sarki ya zuba su a duniya suka mutu, da wanda suke da ran da wanda za su zo nan gaba. Allah ya gafarta musu. Fatawoyi da suka bayar wanda ya dace, ya yi daidai, Allah maɗaukin sarki ya karɓa ya sa musu a cikin mizanin ayyukansu na ƙwarai. Kurakuransu kuma Allah ya yafe musu. To kai ma idan kai wannan a matsayinka na almajiri, a matsayinka na ɗalibi, idan ka rasu, kurakuran da kai haka za a ƙoƙa maka, Allah ya gafarta maka. Amma ka zama kana zagi, kana cin mutuncin malamai, wallahi ba ka yin alkhairi. Kuma naman malami guba, duk wanda ya taɓa naman malami, to ka tsaya ka ga rayuwar shi da zai faru. Duk wanda shi ɗabi'an shi ya zauna ya dinga tara kurakuran malamai, ya nuna wannan malamin ba kowa bane, domin akwai su. Ina da wata babban littafi, ta fi girman Riyadu Salihin, Akhta'u Ibn Taymiyyah. Wai kurakuran Ibn Taymiyyah da barki aka zage shi, kuma cin mutunci. Malamin Ibn Taymiyyah ai malami ne kuma wanda yawa addini hidima. To jama'a kun ji. Sannan ya ce bayan sun roƙa mishi Allah gafara wa Allah ya bakun, kar su kuskura su yi kuka, don ya rasu kar su yi kuka. Ai mutuwa labudda sai an mutu. Mu dai fatanmu Allah ya sa mu mutu da imani, kuma mu mutu muna aikin alkhairi ba gudu babu ja da baya. Wannan shi ne kawai. Amma mutuwan nan la muhala ne. kuma walau ishta alfan thumma alfaini ba'dahu la budda min yawmin tasiru ila al-qabr. Babu wata rana sai ya kasance akwai ranar da zaka je cikin kabari a ce wani ai shi marigayi ne, wani marigayi ne, to akwai ranar yana nan zuwa. Jama'a mun fahimci wannan. To kaji ya ce wa Allah ya bukun, kar su yi kuka. Kuka iri biyu ne. Akwai kuka wanda zaka ga mutum kawai na zaune zaka ga hawaye na zuba, to wannan babu laifi, babu laifi. Irin wannan shi ake ce mishi sharbe, ba kuka ake ce mishi ba. Dan uwan shi ya rasu sai ga yana zubar da hawaye. Manzo Allah ma yana wannan aiko. To amma wayyo mutum ya cinga fadin ya mutu ya lalace, yana birgima yana yayyaga tufafi,
to wannan shine haramun. Wani ma hadda sabon style daga da tsayuwan wata, wani yana sakanni sai ya dawo haka, wannan duk bai tabbata a sunna ba. Ina fatan kun gane ko. Na biyu da yake cewa yace su gaggauta rufe shi, domin wannan shine sunna, mutum yana mutuwa sai a gaggauta rufe shi. To amma a Najeriya fa muna da ɗan kurakurai wani lokaci, so domin an sha samun mutum ya rasu ba a yi bincike an tabbatar da mutuwan ba, kaga an zo an mishi wanka sai za a kai shi kawai ka jana motsi. Jama'a mun gani, sunna ne idan mutum ya rasu an tabbatar da su ai gaggawar rufe shi, amma a bar shi cikin al'umma sai dangin shi na Sokoto sun zo, wannan bai dace ba, ba daidai ba ne. Idan mutum ya rasu a gaggauta rufe shi, domin zaman shi bayan mutuwa a cikin rayayyu ba alkhairi ba ne, musamman kuma a ce mutumin kirki ne, shi zai kosa a kai shi kawai makoman shi ya je ya tarar da 'yan matan aljanna hurul ain. Wani daga ka gani, ya je ya tarar da abin da ya aikata na alkhairi. Sannan yake cewa idan ya rasu, na uku wasu cinsa su rufe shi a makabartan da yake kusa, ba sai an ce sai an kai shi wani makabarta bai nisa ba, kai shi kawai na kusa, kawai wanda ke kusa. Jama'a mun fahimta, kuma kan aka yi mishi, Allah maɗaukin sarki ya gafarta mishi. Aqidatuhu wa manhajuhu, me ya aqidan malam, me tsarin da malam ya tafi akai. Kana al-allama al-albani, babban malami albani, kaga yanzu ma lakabin shi kawai shi yafi shahara da shi, rahimahullahu, Allah ya mishi rahama. Alal kitabi was sunna, aqidan shi aqidan da yake alqur'ani da sunna ne, yanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi wasucci da a riƙe alqur'ani da sunna, to wannan shine aqidan malam, tsayuwa akan alqur'ani da sunna. Da annabi ya ce alaikum bi sunnati, to wannan sunnan ka riƙe ta. Duk wanda ya san albani to ya san shi wajen riƙo da me sunna, wallahi yana yaƙan bid'a komin kankantanta, ba ya ɗage mata ƙafa jama'a. To kai ma haka ake so ka gudanar da rayuwanka, duk abin da aka ce maka annabi ya ce a yi, to ka yi shi daidai gwargwado. Duk abin da ka ji ya ce ba kyau a nisance shi, ka nisance shi kawai. Wannan shi ne sunna. Kun gane ko? Kuma tsayuwa akan alƙur'ani da sunna bi fahimi salafil umma, bi fahimi salafil umma, ta hanyar fahimtar magabatan mazan jiya na wannan al'umma. Su wane ne sahabbai? Duk abin da za ka yi na addini, ya magabata suka yi, ya sahabbai suka yi. Jama'a kun gane? Ba wai abu ne sabo ba yake zuwa da shi. Duk wanda yau zai buɗe baki ya zagi albani, to ya zage shi ne kawai akan zalunci. Domin duk abin da albani zai ce kaza, to sai ya kawo dalili, kuma sai ya kawo magabata akan wannan. Wato Allah ya gafarta wa wannan malamin, ya yi ƙoƙari ƙware da gaske jama'a. Waɗansu abubuwa suna da gashi ana karanta al'umma ba su fahimta ba, wallahi a rayuwar shi shine malamai allura, sai aka dinga ganin kamar yana zuwa da waɗansu abubuwa ne sababbi. Ba sababbi bane, suna nan a cikin kutub, suna nan a cikin littattafai, kawai malaman sun yi danki da shi ne, sai in ya faɗa, kuma ya faɗa ga inda ya samu, sai ya ce, sai malami ya ce, to a ina da littafin ban je in duba, yana leƙawa sai ga gaskiya ne, sai kaga wannan yaron ko. To yanda albani, wancan Muhammad Nasiruddin Albani ya gudanar da rayuwarsa, haka Muhammad Awwal Albani yi a Zaria. Sai aka kaman shine ya kirkire jalsatul istiraha, sai aka kaman shine yazo da sallar juma'a karfe 9, sai aka kaman shine kaza yana nan a cikin littafai. Sai ka ce to amma ya da an karanta ba a gane bane, ba a ganan bane, ba za ka ce ya kirkira ba jama'a.
ko kuma ana karantawa ne ana rufewa? An karanta an sani sai a rufe, to me amfanin ilimi? Amfanin ilimi idan an karanta a tsabbaka. Malam Abubakar Muhammad Gumi Allah ya gafarta mishi, ya karanta littattafan fiqhu na ƙasan nan, cin naman doki baya halatta, kuma aka kantar da su. Lokacin da ya gane sun fahimci fiqhun nan sai ya ce to mu sanya hadisai. Aka zo littafin Bukhari, hasken musulunci in kuna saurare, a cikin littafin Bukhari aka zo babin cin doki. Kace akar makalla to gashi wannan ya saba ma littattafan mu na fiqhu. Sai ya dariya. Yace to ai tun da aka tabbata sai hadisi ba kwa yale wannan. To wannan shine sunna gaba ta mana. Idan yanzu ilimin ka yazo cewa ba fa an ce dole ka ci naman doki bane. Muna nuna maka halacci ne. Kai in ba za ka ci ba, mu almajirai da muka yi karatu muka gane ga hadisin na Asma'u yayi bayani, to in mun ci karkace haramun. Amma saboda rashin adalci na mutanenmu sai wani kaga ya gyara zama ya ce ni abinda ban gane ba na mutanen nan shine yanzu duk ragunan nan mun cinye ne. To wannan kaga tantirin jahili duk wanda ya faɗi wannan wallahi shari'an nan fa ba naka bane. Wai yanzu shanun duk da muke da su mun cinye ne. Ba dai mu tsaya mu ci gaba da karatu. Jama'a kun gane? Da'awatuhu rahimahullahu, yanda malam ya gudanar da da'awansa, Allah madaukin sarki ya mishi rahama. Ya da'awarsa take? Inna da'awatal allama al-albani, malam yace lalle kaga da'awan babban malami Muhammad Nasiruddin al-Albani irtakazat ala mashru'in samma, ta ginu ne akan abin da aka shar'anta kawai. Duk wani abin da Allah mai girma da buwa ya shar'anta shi, ya tabbatar da shi a cikin alƙur'ani ko kuma ta harshen annabinsa, to shi ne kawai a yi aiki da shi kawai. Shi ne malam ya sa a cikin bracket, idan baka gane wannan gaban ba, ya ce taqribus sunna bayna yadayil umma, a kusantar da sunna gaba ga al'umma, a kawo maka sunnan manzan Allah ga ta nan kawai ita ake so ka aikata. Duk abin da ya tabbata a cikin hadisi to gafata malam sai aiki. To wannan shine aqidan Albani. In dai hadisi ya tabbata, me yasa ba aka aiki da shi ba? Ka ce ka riƙe ma wani fahimta guda? Shi yasa muke kiran malamai ahlus sunna. Su suke kiran kansu ahlus sunna. Aqidan su na sunna ne. To me zai sa kun yi karatu kun karanta hadisai, amma sai kaga abin da mutum ya riƙe shi tuntuni ba zai canza ba, ba zai ɗabbaka wani sunnan ba. Ba ku gane hausata ba. Tuntuni mun taso a garin nan ana sallah, kuma iyayenmu ne ahlus sunna, amma wallahi wani masallacin suna kiyayya duk da da'awansu da cewa ahlus sunna suna kiyayya da jilsa. Akwai wanda yanzu da zai ga kai jilsa ba zai ci gaba da bin ka sallah ba, zai fita. Ba an samu hadisi ya inganta ba? Me yasa yau in kun yadda da hadisin da annabi ya salla ba jilsa, to ai kuma ga hadisin da ya tabbata annabi kuma ya yi jilsa, kuma duk ka sani ka karanta, in an tashi yinin kiyama Allah ya tambaye ka me yasa baka yi aiki da shi ba, ka ce kuma ka karanta. Shi yasa Albani ya ce rike sunna guda ɗaya katakam ko wani mazhaba naka wallahi bid'a ne. Mun kanta a cikin sifatu salatu tun nabi anan, ba daidai bane, kuskure. To mu kuma matasa muna son idan an yi karatu a ɗauko karatu daga duniyan karatu a sanya shi a duniyan aiki. Sai ka ga masallatai mu muna ta samu matsala da dattawa. Wannan shine matsala. Yanzu fa za a yi karatu kuma su ji, amma kuma ana nan gundajiya yau ba a canza ba.
shi kuma tashi yana da jini a jika a tsabbaka sunna na ne da ba a sani ba ne to yanzu an ɗauko littafi an sa kuma an karanta to me ake jira da shi ne bambancin mafi tsakaninmu da su kuma ɗaliban malam albani muhammad nasiruddin al-albani haka ya gina su yasa sai a dinga ganin su kamar sun zo da waɗansu abu sabbi bayan shi ɗalibin shi almajirin shi malam awwal albani zaria shi ma akan haka yi ka kalli ɗaliban shi kana kallon su idan ɗan bid'a ne mutum sai jikin shi sai zuciyar shi ce ras domin kaga ga karatu ga aiki to wannan shine don me za a yi karatu a yin aiki jama'a kun gane Allah ka shiryatar da mu wa kana shi'aruhu ya kasance shi malam albani takensa at-tasfiyatu wat-tarbiyatu idan ka ce at-tasfiya shine tantance kowane abu duk abin da za a jingina shi zuwa ga sunna to sai an tantance shi ya tabbata ko bai tabbata ba wat-tarbiya sannan a tarbiyyanci mutane akan su dabbaka shi shine ma'anan at-tasfiya wat-tarbiya to wannan shine da awan mu jama'a yasa ko wannan majalisin muka sa mata me sunanta markazu tarbiyati wat ta'lim at-tarbiya din ta'lim din ba kowane yaye ba a'a tatacciyan karatu gafarta mana Allah ka gafarta mana jama'a kuna ganewa to wannan shine takensa shine shi'ar at-tasfiyatu wat-tarbiya ba za a baka hadisi ba sai ingantacce sai a daura ka akai kuma kai kuma sai a tarbiyance ka kai aiki da wannan hadisin Allah ya saka mishi da alkhairi muallifatuhu rahimahullah littattafan da shi malam Allah ya gafarta mishi ya buga malam yace qad allafa al-allama al-albani rahimahullah haqiqa babban malami malam albani ya buga littattafai masu yawa kutuban kathira littattafai masu yawa jama'a domin har yanzu akwai waɗanda babu a buga su ba har yanzu littafan da malam yayi Allah kaɗai san adadin su zai zauna shagon shi yana da shago na sana'a ba ala ba ku mu samu ba yana da shagon sana'a karka kankanta sana'anka sana'an malam albani muhammad nasiruddin albani sana'a shi gyara agogo kuma wannan sana'an ya gaje shi ne wajen mahaifinsa kuma akan haka yaro baya mauna wajen kowa kar a same ka ga ka almajiri kana mauna ka samu sana'a wallahi hatta ƴan matan nan da kake gani suna mana gani a ce malamin islamiyya za ba ta ce me ya ci me ya bani na rantse maka da Allah an baka da sana'a ke amma matukan za ka rike sana'an ga kwalisa gafarta malam ko wadda to shi kenan ai ka sha kwana amma da ustazan haka suke ba su da sana'a suna da girman kan sana'a sai dai karantarwa ya je nan an bashi 500 can an bashi 700 to yanzu a makarantu 10 da yake zuwa a rana kaji 10 500 an bashi guda 7 sai 700 guda to ka lissafa nawa ne shi karan kanshi me ya ci me ya ba iyali yasa duk inda ya sa kafa ya ce yana neman aure sai a ce ina to kuma ga ustazu yana son aure kuma gashi ba kuɗi matsalan kuɗi ya kawo mishi cikas to hatta a neman aure sai a ce to a bari sai da bashi irin nasu a bashi irin ko kana zuba da yawo sai a ce na malamai a ƙasa hausa amma yanzu ko sai ga ustazan ga sana'a gafarta malam idan suturan ne baka kai su ba idan abin hawan ne alhamdulillah malamai ne a yanzu za gansu suna tafiya a cikin mota idan sun zauna sai an lalubo wani malamin ba haka bane to shi kuma munafiki anan wanda yake hasada kaga yanzu wannan
anya wannan malamin Allah ne gabata malam duk wannan abin da kake gani ai malaman ne mace mai kyau tsaleliya kyakkyawa ga addini ga ɗabi'a na ustazu ne har Allah madaukakin sarki ya ce ko Allah kai mana gudunmu min ha daga cikin littafan da malam yayi akwai adabuz zifaf littafi ne dan babba haka matsakaici ya tara abubuwa masu yawa jama'a ya kamata ku samu ainihin littafin duk da dama daga cikin muna da shi wanda ba su da shi su yi kokari su samu. Na biyu sifatu salatin nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam min at-takbir ila at-taslim ka annaka taraha mun karanta ta anan ba. Na uku ahkamul janaiz wa bid'uha hukuncen janaza da bid'o'inta duk wannan kaɗan ne daga cikin littattafansa dama ya ce min hani littafin kar ku manta summary ne idan ya ce ya kawo su da yawa za su cika wuri saboda sai ya kawo guda uku kawai akwai littafai masu yawa Allah madaukin sarki ya saka mishi da alkhairi to yana daga cikin abin da zai maka allura gafarta malam dai ba balarabe bane amma ya shiga cikin larabawan saboda ya yi ilimi saboda Allah ne sai Allah ya ɗaukaka shi kun gane? to saboda haka ba dole sai balarabe ne zai zamo malami ba ga malam Abubakar Mahmud Gumi Bahaushe ne mutumin Zamfara ne ko? to amma yanzu ka duba gani shi ke kantar da larabawan a lokacin rayuwarsa to kai ma ka yi ƙoƙari gafata malam ka yi ƙoƙari kuma ilimin nan idan mutum yayi ne akan samu wanda talaka ne ba a san su ba ma amma sai kaga ya taso in yi ilimin nan sai ɗaukaka gida kamar yadda muka ce a jiya al-ilmu yarfa'u baital la imadala amma wal jahalu yahdumu baital izzi wal karam gidan da yake da ɗaukaka gidan da yake da asali idan ba ilimi sai ya rushe sai a manta da shi abin da ke raye gida abin da ke raye kango ilimi to wannan kuma shine gadan da muka yi a wajen mahaifinmu annabi Adamu Allah mai girma da buwaya yayi tambaya ga mala'iku basu ba da amsa ba da yawa annabi Adam babanmu kenan yayi mishi tambaya ya ba da amsa ko bai bayar ba sai Allah umarce su yace ku mishi sujada to saboda kaga sai ya samu daukaka akan mala'iku da ilimi kar ka kuskura ka bar wirasa gadon da kai na mahaifinka kar ka bar shi saboda ka dage ilimin nan minal mahdi ila lahdi matasa mu amfani da lokaci kai amfani da lokacinka ka ga abin da kai wa addini malam Albani yayi ma addini hidima a lokacin da yake da ƙuruciya amfani da ƙuruciyarsa shi yasa ku sani ƙuruciya abin tambaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da haka a cikin hadisi la tazulu qadama abdin ala sirati hatta yus'ala an arba'in daga ciki wa an shababihi fima afanahu ƙuruciya lokacin ƙuruciya kar ka zama kawai baka da planin a rayuwa kai ina da yawo ina da shirme kar ka zama haka inda ake kiɗe-kiɗe banda kai kar a same ka a wurin domin duk inda ake kiɗa shedan na nan a wurin inda ake abin da ba shi ne ba kar a same ka a wurin gafata malin da aka ake tara ilimi jama'a kun gane wannan saboda mai amfani da ƙuruciya lokacin ƙuruciya ku amfani da lokacin ƙuruciya ku ɗiba ilimi jama'a duk inda ilimi yake a nema kuma da ilimi ne mutum yake samun ɗaukaka yadda ba yi tsammani sana'ul ulama alaihi yaban da malamai suka yi mishi malamai sun yabi wannan malamin sun yabi Albani sosai jama'a sai ce mai qad afna alaihi kafirun haƙiƙa da yawa daga cikin malamai sun yabe shi minhumul allama ibn baz daga ciki akwai allama bin baz lokacinsu ɗaya zamaninsu ɗaya da bin baz kuma so da yawa
fatawan bin Baz yakan saba wa fatawan Albani. Ku duba anan muka karanta sifatu salatin nabi, Albani zai kawo mas'ala sai ya ce duk da ƴan uwanmu da yawa daga cikin malaman ƴan uwanmu su ba su da fahimtar wannan, idan ya ce ƴan uwanmu su da yawa su bin Baz ne. Kun gane wannan? Ba sa irin namu, idan wata matsala ya samu tsakanin wane da wane shikenan kuma sai a koma ana gaba ana kiyayya. Kuma wallahi ɗalibai sun taimaka wajen rarraba malamai. Ɗalibi ne zai je majalisun wancan malamin sai ya yi mishi wannan tambaya, sai ya ba shi fatawa, sai kuma ya ɗauko in fatawan ba ta mishi ba sai ya kawo nan, sai ya ƙara wannan tambaya domin ya gwada kan malamai. In an ba shi fatawan da ya sha macin, in ya koma can sai ya ce to amma ai malam wane ya ce kaza. Shi ma wancan din sai ya ƙara tasowa daga can sai ya zo nan ya ce ai malam wane ya ce kaza. To daga nan ne sai ɗalibai suka gwada kan malamai, su kuma malamai ba su da bincike. Sai wannan malamai ce yanzu wani ba ɗalibin ba ne yaushe karatu har mun isa mu ba da fatawa ya saba mana. To kaga wannan dama sun yi ne ba don Allah ba, amma in ba ka sai ce to ni ana fahimta kuma ga dalilai da yasa na faɗa ba da fatawa kan wannan shine. Kuma malamai kullum dalibai kai mu yi kokari mu haɗa kan malamai ne, ba mu yi kokari mu tarwatsa kan malamai ba. Allah ka shiryatar da mu. To saboda ka bari ka ji abinda Allama bin Baz yake cewa rahimahullahu, Allah ya mishi rahama. Haizu qala, inda yake cewa ma ra'aitu tahta adimis sama, ban taba gani ba ƙarƙashin duk wanda suke rayuwa a bayan ƙasa, wanda suke rayuwa ƙasan sama, ma'ana ƙarƙashin sama, wanda suke rayuwa a bayan ƙasa, ban taba ganin aliman bil hadis, masanin hadisi ba, misalul allama Muhammad Nasiruddin al-Albani. Bin Baz ba yake faɗin wannan, malami ne fa, amma kaji abin da yake faɗi, shi a rayuwar shi bai taɓa ganin malamin hadisi masani na haƙiƙa ne akan hadisi irin Albani ba. Bature ne, balarabe ya jinjina mishi. Jama'a kun gani? Saboda ka tsaya kai karatu, ka tsaya kai karatu. Ba a bauta ma Allah da jahilci, da karatu ake bautata wa Allah, Allah kuma ya karba. Kuma wallahi za ka samu wani balarabin bai tsaye abin da ya kamata ba, duk da ga su littattafan nan arha suke samu. Muku ka duba kun da muke kashewa, arha suke samu, su za su ba su yi ba. Abin ban takaici za mu ya tarar da mu je mu, shi kuma wani shi ma a nan bai karatun ba, idan ya je Saudiya sai ya kama balarabin da bai da ilimi, duk abin da ya sai shi yana ganin tun da farin fata ne dangin annabi ne. A dangin annabi ulama ya manta a dangin annabi akwai dan wuta ma. Wani ya ce subhanallahi, ba haka bane? Haka ne ko ba haka bane? Dan dangin annabi ne shikenan kuma ka sha. Allah ka shiryatar da mu. Wa ka tsaya kai karatu gafarta mana. Wafatuhu rahimahullahu, mutuwarsa Allah ya mishi rahama. Tuwfiyal allama al-Albani, babban malami Muhammad Nasiruddin Albani ya rasu ko yawmus sabti ne, ranar asabar ya rasu, fi amman bil urdun, ƙasa ne urdun, anan ne ya rasu. Sana shekara 1420. Yau shekara nawa kenan? Shekara 20 da rasuwansa kenan. Ya rasu ne ranar 22 ga watan Jumada al-Akhirah, ya yi daidai da 2 ga watan Oktoba 1999 rasuwan wannan malamin. Kuma an yi mishi sallah, ya rasu ne bayan sallar isha'i. Allah mai girma da buwa ya ɗauki ransa. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya gafarta mishi. Duk yanda kake son malami, za ka ga mutuwa za ta raba wani lokaci, to Allah ya gafarta mishi. Sa'annan kuma duk da ya yi ƙoƙari, to akwai fatawoyi da malam ya bayar, waɗansu sun hau kan daidai, waɗansu kuma kuraku sun yi akwai kuskure. Daga ciki
zaka ga fatawan da malam ya bayar ranar arfa, fatawan da ya bayar ranar arfa jama'a, shi yana da fatawan cewa idan mahajjaci ya je aikin haji, ko da yana aikin haji ne ranar arfa ya azumi, duk da akwai hadisi ƙarara manzan Allah sallallahu Alaihi wasallam ya yi arfa, ya yi aikin haji, amma a ranar arfa bai yi azumi ba. Aka tambaye shi mai dalili, ce saboda falalan hadisin idan mutum ya yi azumi a ranar arfa gafaran shekara 2 Allah zai mishi. Shi yana ganin ka je aikin haji kuma kai azumi yana da kyau, alkhairi ne akan alkhairi. To kaga wannan ya ci karo. Hakanan idan ranar arfa ya bullo a ranar asabar ko ya bullo a ranar juma'a, to shi yana da fahimtar ba za ka yi ba, saboda hannun da manzan Allah ya hana azumi a ranar asabar. To wannan shi ma fatawan ya saba ma sauran malamai jumhurin malamai suka ce za ka ɗauki ranar a ranar arfa ne, kar ka kalle shi a matsayin ranar mai ranar asabar, kuma wannan shi ne zance wanda ya fi ƙarfi. Jama'a kun gani? Wallahu a'la wa alam. Wallahu a'la wa alam. Akwai littattafan da idan mun duba za mu samu tarihin Albani. To amma kafin mu zayyano littattafan, cikin fatawan Albani da ya bayar, wanda kuma gaskiya fatawan ita ce gaskiya, idan a matsayinka na mamu kana sallah bayan limamin da baya yin jilsa, hatta Albani ya bayanin wannan ya ce to kai a matsayinka na mamu kai ma ba za ka yi jilsa ba, za ka bi limamin kai. Ya ce domin annabi ya ce inna ma ju'ila al-imamu li yutamma. Kaga malaman gaskiya. To amma kai ka doge, ka rike, ka nace, ko liman bai yi ba sai ka yi, da wani dalili. Wallahi jumhurin malamai sun taba kan cewa ba za ka yi jilsa ba in liman bai yayi, kuma shine zance mafi inganci. Ka duba meye hukuncin tsayuwa idan mutum ya tashi ya karanta Fatiha, da karatun Fatiha da tsayuwa ma kawai domin karatun Fatiha, meye hukuncin sa? Ba wajibi bane, farilla ne, dole ne. Tun a qawaidi mun karanta wannan. To amma ka duba saboda muhimmancin bin liman, annabi ya ce wa idza salla jalisan fasallu julusan ajma'una. Idan liman yayi sallah a zaune, duk da wancan tsayuwan kai ya tsayi wajibi ne, annabi ya ce ka zauna saboda mutaba'a. Akan mustahabbi kai ka ki zama, ai ka ki miƙewa, mustahabbi ne. Wallahi ina ƙara kwaban ustazai, wani sunnan muke rusawa, al'umma su kasa fahimta. Wani kuma sai rike shi yana ganin tutur in kai sallah baka yi jilsa ba baka da sallah. Kaga ta malam a hayanan ne yau kai gobe baka yi ba. Su wanda suka rike jilsa din suna yakan kuma wanda ba sa yi ne. To kaga duk sai ku zama jahilan. Wannan shine maganan gaskiya. Yau kai gobe ka dage kafa, ko kuma yau kai gobe kai jibi kai, wani lokaci kai wani lokaci kuma ka dage kafa. Wannan shine kaida. Ka kai aiki da duka sunnonin. To amma kai ma kai irin nasu, har ma idan ka bi bayan limamin da ba jalsa, to kai ma ba za ka yi sallan ba. To haka jama'a mu dauki addinin nan da sauki, Allah madaukin sarki kai mana gudunmuwa. Littafan da zamu samu Hayatul Albani wa atharuhu wa sana'ul ulama alaihi, shine littafi na farko. Tarjama al-mujiza li fadilatu Sheikh Albani. Sannan akwai na uku juhudul Albani nasirus sunna wad-din fi aqidati salafis salihin fil iman billahi rabbil alamin. Wannan kadan ne daga cikin littattafan da zamu samu tarihin wannan malamin. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya gafarta mishi, Allah madaukakin sarki ya haskaka kabarinsa da sauran malamai gabaki daya. Idan mutuwar mu ta zo, Allah ka sa mu cika da imani. Sati mai zuwa